Emada, ya aka ne? Minti dai mana. Minti dai baby kake da mu. Yawa matso nan gun. Yana ji na baby? Da farko dai na ganki na ga kin haɗu. Na ga za ki zo wucewa shine na ga ya kamata a ce mun tsaya mun ɗanyi wani mata tsakani na da ke. Mana. Da fara dai zan so ki tsaya ke nasu ki san ko ni waye ki san waye babana ki san aiki na da fara dai suna na maku dan gidan mai gana kin gane babana shine ministan kuɗi na Afirka nan gaba ɗaya in ba za ki damu ba ina son ki mana ni din ce kake so mana amma kai kama raina mun wayo to ba za ka ji in gaya maka daga yau idan na ƙara zuwa zan wuce ka tare ni ko sai na shuka ma rashin mutunci saboda ka raina mun wayo za ka gaya mun wai kana so na Allah ba dai kin za fa ki ji daɗi fa sai na sa amma rashin mutunci idan ka ƙara tare ni za ki ma kanki a gidanmu da kuɗi ake fulo kin ga ke fa na biya dinyan nan naga ina za ta je yana ga ƙarshen ƙaryarta Allah wallahi Wa'alaikun Allah, me ya faru? Wajen ka da zo, na zo mu magana ne da kai. Maganar me zamu da ke? Magana nake so mu yi da ku, dan Allah ku zan dago da Babu, kin san ni tuni na ga maki ni ba zan fahimce ki ba. To me kika yi man na bada hakuri? Duk waya kake so in yi ne din girman Allah ka san cewa ina son ka sai binka nake kana wulakanta ni dan Allah ka yawo. Kina so na? Wani abu ne baka ji abin da kake so ka faɗi min. Kina so na? Ina son. Shafiya fiya a kaina. Ko kuma ki samu rijiya gaba 7,000 ki fada. Dan Allah ki kyale ni. Ki rufa min asiri ki rabu da ni dan Allah. Wallahi ba zan iya rabuwa da kai ba. Na ji cewa fiya ba. Tsakani da Allah ta ya kake tunanin zan iya rayuwa babu kai? Ka san fa cewa ina son ka bai kamata kana min irin wannan. Alƙur'an ƙarya kike rayuwa nawa kike babu ni. Wace dama ina mata kallon wata mai aji. Ashe dama mun wannan zaki zo? Kaga malam ya ishe ka. Duk dan Allah ka gaya mai. Da Allah ƙara mata. Kaga yalla ba ruwana. Kaga wannan bebin da na tare ta hanya na ce mata I love you ta wulakanta ni. Ashe kun karata. Ya ke matso ne. Hawa da Allah me haka? Ta ce kwatar da hankali. Tunda shi ba so ni ta shi ba za zauna a gefe. Malam. Bari tashi. Babu damuwa ni zan male. Ba kuɗin za ka je kaman da Adam. Wallahi kafan ka kafa na. Na san kuma cewa kana so. Ƙarya yake wallahi, alƙur'an ƙarya ne. Ni ma kai na shaida ne ba san kike ba. Ato. Allah. Shi ne ai. Wallahi ƙarya ne. To ya ga yayi? To. Ke. Ba dai zaki man.